kuma za mu yi kokari mu fasa din shi wataƙila ma mu iya ce on behalf of the house na ya fi budget sai kai speaker. yawa sunana Muhammadu Buhari Kazuri dan majalisar tarayya mai wakiltar Kazauraro Duwa da ɗaukar daga Jigawa. Wani tabbaci ne da shi cewa za ku kawatar da wannan kasafin wanda na bara. To abinda za ki duba shine yanzu gangara ake kuma shi kansa shugaban kasa kunga cikin damuwa ya faɗi abubuwa da suke damun al'umma ya kuma faɗi wasu abubuwa wanda su ne ya kamata ya kuma ce an yi wasu kwamitoci da za su yi maganin abubuwan da suke faruwa yau a ƙasar nan na ba daidai ba ɓangaren tsaro da ɓangaren cin hanci da rashawa da sauransu sannan ya kira ga mu 'yan majalisa da sanatoci mu taimaka mai a fasa ɗin wannan budget akan lokaci domin tun da muka kafa gwamnati ba a kawo budget akan lokaci irin wannan sannan kuma ya ƙara kusan kashi 30 wanda zai taɓa rayuwar al'umma shine ayyuka da za a gani a ƙasa wannan ya nuna cewa wannan budget ɗin shine budget of change ba budget ɗin 2016 ba ko 2000 wannan 2018 shine budget of change and the budget of hope sannan kuma shine budget ɗin da ɗan Najeriya ya sa ido ya gani in Allah ya yarda ko muna sa ran talakawa za su fi canji ba da bata lokaci ba sannan abin da muke fata su yi addu'a Allah ya ƙara wa jijiyan lafiya domin ya samu damar da zai ƙara tsayawa takara domin talaka ba zai ga an gyara gwamnati ko mai tafi da ba har sai shugaban ƙasar nan ya zarce domin mun iske ɓanna ta shekara 16 gyara ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba zai yi ba sai dai mu ba mutane hakuri amma wannan budget ɗin bi izin Allah ta'ala kamar da shugaban ƙasa naga da gaske yake da mai sauri mu gabatar da shi don Allah da mutum za a samu kamar kashi 80 ko 90 cikin 100 na wannan budget Allah ya so ya kuma wannan budget ɗin ni shi ne mai kirari budget of change kuma ina farin ciki a yau domin shugaban ƙasa ya shiga ya gabatar da wannan budget awarsa 1.5 a tsaye kyan wannan ya sa na ji daɗi sosai. To wasu na cewa wannan kasafin kuɗin kun yi shi ne saboda zaɓe. Me za ka ce? To ai in aka duba dama a ƙa'idar shi mai girma shugaban ƙasa ma ƙoƙarin ma ce yake shi ba zai takara ba. Ka ko mutumin da yake cewa ba zai takara ba ba za a ce ya yi budget don zaɓe ba. Shi ƙoƙari yake mu ne muke rigima yanzu ma yadda na faɗa mishi na ce ranka ɗaya ranka ka kotu in baka yi takara ba. Ya ce har yanzu baka yadda rigima ba na ce ranka ɗaya da sauƙi ɗai. Yanzu abin da ya gaya mun ke ɗan shugaban ƙasa. Bayan ya rike hannuna saboda haka za mu yi kokari mu ga ya takara kuma Allah ya yarda maganar wai siyasa a to ni da Allah zai sama a bani shugaban zaben in sauka da kan majalisa ba karfe 12 an gama zabe ba ni da zai mutu da ya rami Allah ya tsananta rabo. a ne nake dade